ai ina baka labari abokina. Ai duniya ba karaman yi te ba. Saboda yanzu komai fa ya canja, banda motar na ina da mota sun kai 9 a gida. Sun kai 9 amma baka kira ci ka ce dan America zo a baka guda ɗaya zan kale I want let you something like last week in America I saw one lady in here. Wow, very much. Do you know what is happening there? I'm telling for this community if I have let a cash. Telling him by bearing me best tongue. Sauran mata, thank you very much. Wow, ka ce mota arziki ya ci uban nada. Yayi. Yawwa. Fara dan ta bayanan sai in juya mu wuce. Wannan motar da kake ji kana gani ko akalla irin motocin nan ina da su sun kai 9 a gida. Kana ina gaya ma kuma arziki. Ya dike jin zafin rana a unguwar nan. Ba dole ka ji zafi ba yau. San menene ma yake burge ni? Wani lokaci da muka je America a bakin layi za ga ana ka ta sauka kan goje mun fenti. Wow. Very much. Kaji da muka je America ba abin da yake ba mamaki Allah haka za ga ana kunna AC wanda ke bada sai yake bada sanyi amma step by step kenan. Idan ka biyo ka yi ka ji. Sanyi ya ratsa cikinka. Ina jin ka. Ina ga akwai wasu kuɗi da nake tunanin za su shiga a hannuna kamar satin nan. In sun shiga abu ɗaya zan ma ina ga zan sai kurar ruwa in ba ka ya faci a hankali. Kurar ruwa. What? Kauran mata billahi la ilaha mai raba ni da kai sai ubangiji. Ai saboda ni da kai wannan mota da ran dadde AC. Kana da motoci sama da guda 9 amma kuma ka dauko kamar ɗaya ka bani kwaya ɗaya. To in ba abin ka ba kuma yadda aka siya mun koran ruwa tunda ba ni da wani maki a duniya. A matsayin ka na aboki na amini na a ce wai ka dauko koran ruwa ka bani kana da motoci har 9. Ai haya facin zan baka ai can jari. Koran ruwan ma haya facin zaka ba. Can jari ne yayi. Bari muka haɗu da shi. Labari yadda wa aka salamu. Kai yalla bai. Ba ruwanka. Ku barayin kan titi ne ba ruwanka. Kai ma za ka shafe kan ka cigaba da haka. Fi ina da bakin magana dole ne in ga za a ce dan wana mutunci ai dole in magana. To yi maganan ka. To ina jin ka fi sabilillahi nan me za ku zo ku karbi hula. Kuma ku zo ka ci kuikuyi kai me kai baka san abin da ke tafiya ba. ina jin ka. Kai wasa sai ta shafe ka sai a ce da bakin ka ma a abin. Malam wannan bawan Allah mace amana ne. A ni ba malam sunana ba Alhaji. To Alhaji wannan bawan Allah abokin kan nan mace amana ne. To me faru ina jin ka. Ya dauka motar nan ofe. To kai hatta wannan wagan barin da ka gani shi ma ofe ne. Ka ce mun kana da mota. Kaga yalla bai yazo ya ce mun yana da mota guda 9 bayan wannan kenan. Wallahi in na yi rabu da kai yake ku tafi da shi. Ku tattara ku tafi da shi. Ka faɗa ba. Ku tattara ku tafi da shi. Ina da cuta. Hula ofe, mota ofe. Ina da cuta. Ciro takalmin yi ma ofe ne. Shiga mota. Ina da cuta.